ban gurbin tsayawa, sharafi a cikin baitin barama ba nawa, komai da gini ran filar shi kana biyawa, wannan daidai ne lasan na taho gurin rabbin nasi. Ya rabbi salati ba da iya gurin ma'aiki, abban zainaba wanda san sa muke ta doki, yaya gali wanda ya zamta gare shi sirki, masu kira awadin nan kuka wa Musa tiraki, annabi Muhammad lamari na kana sawa kaki, dukkanin bukata ta gare ka kawai take ya lambasi. Ya shehi ya marjibil gunta nake tsayawa, murshidan ila kai ramfa da kai ba ma dafewa, mun samu shehu ta gunka da soyayyar da kewa, a cikin soyayya ya shehu san baka gazawa, daga man dau baitin soyayya kai ke izawa, lamarin hidimar ka gare ma shehi yawa take babu kiyasi. Assalamu alaikum marhama ya Allah rikawa, mafadin zamani kai da rasulu kake iyawa, madubin duba gunde kan wani mai kulawa, lamarin daidaito kai aka bai gurbin tsayawa, tsayuwar ka ta samu ka jingina gunka kana iyawa, ranar ka fitilar nan take wacce take cire duk wasu wasi. Ta goyo makarin kokonto wanda ka sanya rijaliyoyo, baya kai a zuri duk da wasun ka suna ta goyo, duk wanda ya ƙika babu ya ji ya yi wayo, wasu sun hausa ni dan leke kuma sun manyo, baki ya kulle babu ricin da suke kawai sai ya fi. Ce mai sa sanyin zukata, tsuntsun ƙaunar na sha waƙiya cikin zukata, duk wacce sauka yana gina sheka a cikinta, lokaci duka naka ya bara ma muna rakata, tausayi na surai ya bara makana izata, ya siffan samun alkairi a cikin gidan kairin nasi. Kake mai ɗimauta dukan masoyi, wani yayi magagi wani nutsuwar saurin yake yi, wani kwashen takewa don haƙurin ceto ake yi, wani barka guda take ba tawaye kai ɗai muke yi, tausin zama tuntuni ka saka su shayi, tekun ƙaunar kayan balo a cikin zukata nasi. Wasu sun sha faro wayewa cikin tabaye, na yanzu sururan na da kaɗan kaga sai ya hawaye, matasan faira bacin musu bin iyaye, nutsuwa cikin kake zahara gabin nimaye, halifa silantun wasuli kake nan a raye, baka da misali ko gwada na gaban mazaje mai sasi. An kuke shehu kowai kira ku kuna jiyawa, fasaran kuke gausu ba da ido ba kuke kulawa, kuka bani hannunku na karba cikin iyawa, ko ashe wani mutum sai fa da ku gausun jikewa, lamarin soyayya kadai rasulu kake tunawa, wannan daidai ne mu je bayanin nan na razzakin kusi. Cota wacce ka bai gurbin tsayawa, ruwa ga baki sirri wacce muke fadawa, ta tabbata kofa tun da ta sam siffar kanawa, domin hadarorin nan da ka bai san
a ciki ne ake ta gundala daga zawiya ta lifa mai biyawa lela lokal sabbata ce mai tambayawa sakon ya sauka gare kuma soya ayyukawa Musa nake dan umma ku bani gurin tsayawa mai basarakiya ne daga dular din baburawa dole injina ta iso kun shehu umar na tun babu kiyasi kuka nake yi barhama share mun hawaye wakafi na kuka shige ni tun kan tsiyaye wata yar bukata sanya ni nan a sahun gwanaye dafa in nake so a bani sirrin nan na boye sharafi cikin terin wanda ke bai na goye